haka muke son kiɗa. Ku yi mana fartaje kin wanga bidiyon. Wanga bidiyon na yi shi ne zan miƙa jinjina ta ga Abel Zaman, artist kin Niger. A cikin wannan taimakon da ƙasa ke nema, ya je ya yi klasuka cikin wani karce cikin Yami. Ya ce shi nashi gudunmawa ne wanda ake bukata irin wanda ake so a yin dala 20-20. Shi ya je ya gina klasuka kuma ya mallaka ma ƙasa su matsayin cewa shi nashi gudunmawa ne. To muna godiya sosai Abel Zaman, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah kai ma ya maka abin da kake so. Kamar yadda ka faranta ma 'yan Niger, ka faranta ma Niger, to mu ma muna godiya sosai kuma muna maka fata alkhairi. La famille, ku yi partage. La famille, wannan dala 20-20 kin da aka yi magana La famille, kokari ne a aikace ne ya kamata mu yi kokari, mu kokarta mu yi. A aikace mu kokarta mu yi. Wannan shine abin da muke kira ga mutane duka wanda yake ji zai iya yi, to muna kira gare shi kawai yayi. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana dan kasa. Yau ina da magana yau. Har in kai dan Niger ne, cikakken dan Niger, to ya kamata ka tsaka saurari wannan bidiyo. Kuma ina so da Allah bayan ka saurara kai share wannan bidiyo. Magana da zan yi yau, zan yi magana ne biskan wanga bawan Allah. Ta kan yi wa ka san shi, ta kan yi wa kuma ba san shi ba. To wanga bawan Allah shine ake kira Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara. Wanda aka sayar da suna AOM. Namiji ne, gwarzo ne, kuma namijin mazaje ne. Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara kuke gani, mutum ne wanda yake kauna talakawa, mutum ne wanda yake kishin talakawa, mutum ne wanda yake so ya ga talaka ya ta cikin damuwa. Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara mutum ne wanda ya yi taimako na azo a gani. Kwanakin baya shugaban kasa General Abdurrahman Chani ya nemi cewa ga 'yan kasa duka ƙarshen wata kowa ya zo ya bada gudunmuwar shi dala 20-20. Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara da jin wannan labarin da yi sai ya ce shi mai kishin kasa ne, shi yana ƙaunar ƙasar shi yana so ya ga ƙasar shi ta ci gaba, don haka shi ma zai bada gudunmuwar shi. Ba dala 20 ya bada ba, ba dala 20 ya taimaka ba. Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara miliyan 100 ya bada. Miliyan 100 nake cewa ba dala 20 ba, miliyan 100 ita ce ta ya zuba. Ba don kun ba sai dan ya nuna shi ma yana kishin kasa kuma yana kauna kasar shi kuma yana son kasa ta ci gaba. Gaskiya sai dai muka godiya, muna jinjina maka. Kana kokari, kai abubuwa da dama, mun samu labarin abubuwa da dama da ka aikata, ba wanga shine na farko ba. Ka jima kana yi, wasu masu kuɗi su ɗauka cewa har in kana da dukiya muddin kai sadaka to wannan dukiyar taka tana ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wallahi sadaka ba ta ƙara da arziki, sadaka ba ta sa arzikin mutum ya ƙare, sadaka ba ta sa arzikin mutum ya ida. Kai kyauta kana tsoron in kai kyauta arzikin kuɗin ka su ƙare, wallahi kuɗin ka ba su idawa. To gaskiya Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara muna jinjina maka dan kayi jin aikin namiji wanda ba kowa yi shi ba. Gaskiya sai dai mu ci Allah saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya sa da kai wannan, Allah ya saka maka da gida aljanna. Suke tashi su ce sai sun yi action saboda a tara kuɗi a aika ma Afirka. To yanzu mun samu hankalin da ya bamu cewa ita dala 20, na san dai cikin miliyan 27 da muke da su, kai ko miliyan 15 ke aji dala 20 kuɗi ne masu yawa. Kuma ina ganin muna da masu kuɗi wanda wani ma ya iya aji miliyan 20 wale da dala 20. Lisahi ne, kalkil ne. Ka san tururuwa da kaɗan ne take tara, amma gidanta sai ta cika shi da ci. To shi ne kalkilkin nan ne president ya yi, ba cayi kowa ya yi ba, ya ba mutane ne tunani su tuna abin gada ake aiko mana da ƙasar waje, mu ma yanzu mun iya yi kanmu da kanmu. To sirtu yanzu muna cikin fama ta neman 'yanci. Akwai mutanen da wallahi su ga kansu ba su saga kansu inci yana samuwa ba da ƙarfin bindiga koko da takobi. Akwai su da yawa. To kuma ba haka nan ba ne. Mu muna cikin zamani yanzu guerre de communication ne muke ciki. Technology ne ake yaƙi da shi. Economy ne ake yaƙi. A samu da economy kinka a rushe shi. Kwanan baya na ga Trump ya yi propose
duka maya 'yan ta'adda sahel ya kakkashe su saboda ya samu ya kafa kamfanika na hidda zinari. Kana tamma waɗanda suka yi shekara nawa an yi takoba, an yi barkan, an yi minisma, yanzu ne zai zo da wannan proposition. Ka yi imajin menene ya kawo wannan, saboda su duk wanda za su yi ekonomikinsu ya ci gaba su yi, amma ba mu da wannan lisai.